babbana Ibrahim laka kabi sakon da ka turo ya shigo magana ta kare ga wasu yan rabi can suna takardaye kowane zaka an tasowa akwai godiya wancan da a talaka wasan kowane shi na waɗan gina abu da na wasu nan dai ina zakwa ina ganin suna ta kirɗayi ga can ya godiya ta gaji godiya ta gaji yanzu dai ga sunan tsakanin wani baki bakira a talaka wancan masani waɗan gidan abu na wani shi na ni da kwanza kusan tashi yawon na shi ito dan iya muktar su makaya ita hayi faya ala faya alhaji misha daushe feti musa kezal feti dan kaya angar ha feti dan kaya angar ga sunan